Assalamu alaikum yanwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel namu mai albarka. Yanwa, bidiyon mu na yau zamu duba ne akan me yake yawan shan data a waya da kuma wasu hanyoyi za a bi domin a rage wa waya shan data. Yanwa, kamar yadda muka sani dai yanzu muna wani zamani ne da data kusan shine yake kan gaban komai, da mutane sun fi yin amfani da shi domin wani in bai da data a wayansa to kwata-kwata ranan baya jin daɗi. Amma babban matsalan kudin da ake sayan datan da shi shine matsala. To insha Allah a bidiyo mana yau, in ka siya 1 gig in yana yi ma kwana 3 ne, to insha Allah bayan kallon bidiyo nan, in yana yi ma kwana 3 to yanzu zai yi ma kwana 5. Yanwa, da fari mu fara duba me suke yawan shan data a waya. Yanwa, da fari wayoyin da muke amfani da su, in zaka tuna yanwa a lokutan baya, kamar su lokacin da Android ba su yawa, kamar su Java phone da kuma su Nokia Asha C2, C1, C3, a lokacin in kana da 10 MB kuma sai ya yi ma kusan sati da bai kare ba. Amma yanzu da yake wayoyin yanzu nan ana samun su application da saura, to abubuwan yana shan data. A takaice dai application na daya daga cikin abubuwan da ke sa wayoyin mu ya sha data, domin akwai wasu application da ba a yin amfani da data amma duk da haka suna shan data. Da yardan Allah ku biyo ni a bidiyon nan domin mu je mu ga wasu sete-seten da za mu yi domin mu rage wa wayoyin mu shan data. Amma don Allah, kafin mu je nuna muku, in kai sabo ne ko in ka manta baka danna mana subscribe ba, dan taimaka ka danna mana shi. Mun gode. Yanwa, da fari in ka shigo wayanka, da fari ka je Play Store naka. Bayan ka je Play Store naka sai ka zo ka danna a layukan uku. Bayan ka danna sai ka zo settings, ka shiga settings. Bayan ka shiga settings sai za ka ga auto update apps, sai ka danna kai. Bayan kana danna kan auto update apps sai ka zo ka zabi zabin da ke karshen nan, don't auto update apps, sai ka zaba. Bayan ka yi tiki na kai sai ka zo ka danna da wannan. Bayan ka danna, a sama kuma za ka ga, a kasa za ka ga auto play videos, sai ka danna kai still shi kuma ka zo ka yi tiki akan don auto play video, sai ka zo ka danna da wannan. Bayan ka zaba sai ka fito. Bayan ka fito sai ka ja filin notification nan kina. Bayan ka ja filin nan da na kunna na bude nan data saver, sai ka zo ka kunna shi. Misali wasu wayoyin ya ja ba za a gani ba, a wayan da baka gani ba sai ka fito. Bayan ka fito sai ka shiga settings da ke kan wayanka. Bayan ka shiga settings da ke wayanka sai ka zo ga filin na rubuta more connection settings. A wasu wayoyin za ka ga sa network and internet, sai ka danna kai. Bayan ka danna sai za ka ga data monitor, sai ka danna kai. Bayan ka danna, misali a nan network connection nan, in ka danna kai, to a nan ne zai nuna ma application da ke wayanka da suke amfani da data. Misali bari ya gama loading, za ka ga duka an sa good, sai ka zaba wayan da ake yi amfani da su da data. Yawa, misali kaga Facebook Lite na, kaga yana amfani da data, kaga na kunna shi. Luno na ma still shi ma yana amfani da data, kaga shi ma na kunna shi. Bayan ka gama zaben application da suke amfani da data, sai ka zo nan inda sa data usage na, sai ka danna kai. Bayan ka danna kai sai ka zo ka danna kan data saver nan, kaga yana on. In naka kashe yake, misali in ka zo ka samu haka sai ka zo ka kunna shi. Bayan ka kunna shi sai ka fito. To misali in wayanka in babu abun nan kuma, sai ka zo filin searching nan, sai ka zo ka rubuta data usage.
misali in baka ga network and internet dama, ko misali in ka nema data sai wannan ka rasa, sai ka zo ka rubuta data usage nan. Bayan ka rubuta sai ka zo ka zaba na farin nan. Bayan ka zaba sai zai kawo ka a inda mun fito yanzu nan, data saver nan, sai ka zo ka kunna shi. Misali in kana kunna data saver nan, in ka shiga wani application misali kamar YouTube, to iya YouTube application din ne kawai zai ja datan ka, sauran application ne ba za su ja datan ka ba.